na kama kullum ka dinga bi na kana ce min hajiya hajiya hajiyan uwarka na je maka ne ba ka san ni matar aure ba ne wallahi tallahi ina nace to bari in dawo arewa in gurin Hausawa in wana in samu aikin yi wallahi Allah sarki gashi kuma kai sa'a ina da yar aiki to mace ce wallahi mace ce to sai a ƙara da namiji kai haƙuri kai ne gida na je sami ma anan ya ɗauka wani abu ka san zamani kai hajiya hajiya Allah kai haƙuri hajiya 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 sai an jima me gida baka ji wallahi ba hajara me zaki zo naka a waje maza kusa babu da ita hijabi a kusa da ke babu hijabi tare da ke babu komai kai haƙuri ne gida wallahi na manta ne kashi a fadda ni da soyayyar ka amma kai haƙuri da ban saki ba yawa maganin zuwa bikin ne kuma wallahi ko sisi ban da shi a hannu to bikin waye kuma bikin ƙawata ne kisan ba na gaya maka ka san yau asabar to yanzu ya za a yi kina dama an yaka za ka bani to amma kuma shi ne kin biyo haka babu hijabi a waje yanzu kin ga za ki karya mana martaba aure kenan kai haƙuri ba za a sake ba ai kai din ne ki daina ina haka bana so Tamam. ki je insha Allah zan aiko yaro